Wasu na ganin cewa matakin ya dace, suna cewa dole a kare darajar Annabi Muhammadu tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi da kuma tsarkake addinin Musulunci. Masu irin wannan ra'ayi sun bayyana cewa duk wani kalami da ke da alamar ɓatanci ya kamata a dakile shi cikin gaggawa don tabbatar da kare darajar Annabi Muhammadu tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Ga abin da wasu masu goyon bayan wannan mataki ke cewa. Sunana Mustapha Abdulrahman, ina goyon baya da jin daɗi da murna da wannan hukunci da Majalisar Shura ta gudanar a kan wannan mutumi wanda yake da'awar shi malami ne yake cin zarafin shugaba sallallahu alaihi wasallama, wanda nake fata kuma Majalisar Shura za ta ci gaba da bibiya har sai ta hukunta shi akan wannan kage da yawa ma'aiki. Sunana Nazir Isa Sarki, ina a ra'ayina akan wannan hukunci da Majalisar Shura ta yanke akan wannan bawan Allah wanda ya yi wa Lawan Turayen wanda ya ɓatanci wa shugaba. Ina kuma ƙara goyon baya akan wannan hukunci da aka yi na dakatar da shi kan harkar wa'azi da yake yi a gari. To sai dai akwai wasu da ke ganin da ya kamata an kira malamin ya kare kansa kafin a ɗauki wannan mataki, kamar yadda wannan bawan Allah ya shaida min. Sunana Ibrahim Jibril Biyu, gaskiya hakan bai yi daidai ba, ganin abu ne na ilimi kuma ya kawo dalilansa. Bai kamata ce an dakatar da shi ba tare da an zaunar da shi ya kawo dalilai na kare kansa. In ya kawo dalili aka haɗa shi da malamai tun abu ne na ilimi ya kasa kare kansa, nan ne gwamnati sai ta ɗau mataki akai, amma ba ta dakatar da shi daga kan wannan bayani akan wannan qadiya din ba. Ita dai Majalisar Shura ta bayyana cewa ana ci gaba da bincike inda aka gayyaci Malam Lawan da masu ƙara don gabatar da hujjojinsu, kuma za a yi nazari bisa ƙa'idojin shari'ar Musulunci kafin a yanke hukunci na ƙarshe. A nata ɓangaren gwamnatin jihar Kano ta buƙaci jama'a da su zauna lafiya tare da gujewa siyasantar da lamarin, tana mai jaddada muhimmancin zaman lafiya da haɗin kan al'ummar jihar Kano da Najeriya baki ɗaya. Al-Amin Suleiman Muhammad, FVM Hausa International.